Gafarta malam, bayani ya zo mana cewa kana fama da damuwa kala-kala wanda a halin yanzu babu wani taimako da kake samu. Ko za ka iya gaya wa duniya damuwar da take damunka? To da farko da assalamu alaikum, sunana Abdurrahman, ni mazaunin Dogarawa ne bayan Fasada. So hakika ina da damuwa lalura da Allah ya jarabce ni da shi, wanda na je asibiti. Da farko dai na kwanta ciwo ne tun karshen shekarar 2022, na jinya na tsawon shekara 1 da wata 8 ina kwanci, ina jinya ana circin dina. So daga baya da Allah ya bani sauki cikin ikonsa, na fara koyon tafiya, sai na fahimci cewa ina da wata kuma matsalan bayan waccan, wanda ina jin jiki ne, ma'ana tafiya na ya zama wani iri, sai kuma ba haya da fitsari da bana iya rigewa, bana iya controlling shi. So hakan sai na nemi taimako, din da ba karfi gare mu ba, na je test zuwa asibiti, na je asibitin shiga domin in test. So bayan na yi test din sai suka tabbatar min da lallai akwai test din, akwai wasu gwaje-gwajen da zan yi da farko, da kuma hoto da aka bani guda 2 domin a tabbatar da menene matsalar da ke faruwa da ni. So a takaice da shi ne abin da ke damuna. So zuwa yanzu baka samu daman kai kuɗin da za a gudanar da wannan bincike ba? A ban samu na kai ba saboda ba ma da ƙarfi. Hasali ma shi wanda nake hannun nashi yayin nawa Allah mai kasuwa. Bayan na riga na tashi daga ciwon da sai da tsautsayin yan barayin kan hanya da suka dauke suka kashe shi. So da yanzu bana da wani wanda zai abin nan dina. To idan al'umma suna so su taimake ka, za ka iya faɗin a ina kake? Wajen mu bai da wahala, ni dan Dogarawa ne bayan Fasada, bayan gidan mu. Dogarawa ina? Bayan Fasada, bayan gidan Zaria ko Kano ko Kaduna? A Zaria ne. Na'am. So gidan mai nan wajen wani gareji bayan Fasada, inda garejin boxer ne da kanta, wanda ba ma da nisa da Hudaybiya, wannan islamiyan da take bakin rafi wajen High Court na nan Dogarawa Zaria.